'yata Binta tana son indomi ko da yaushe. Hakin tashi? Lafiya. Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan. Lokacin da take karama tana kwaikwayon likita. Wannan za ka yi kwari. Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa indomi domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna rakata da addu'o'i tare da indomi. Domin lafiyar iyalinku kada ku ci kowace taliya sai taliyar indomi. Indomi ingantaccen abinci ne domin samun nasara. Rizoli daɗi-daɗi, rizoli garbi-garbi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garbi-garbi, rizoli in kana shan rizoli tafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe shashi ko da rana rizoli daɗi kamar na so da ƙauna rizoli don ka fara shi ba bari ganina akwai rizoli kafe akwai rizoli madara rizoli gatiri in wani kamfani da girma pure black coffee ne za ku sha da daɗi rizoli na da nafdak number yana da garko rizoli daɗi rizoli garbi-garbi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wani rabin ne. Salamu alaikum. Alaikum salam. Wani rabin ɗan gabuwa ne. Wa? Ye? Wani rabin ne. Talla ne. Talla mai zabo ne. Wa? Wani rabin ne. Talla mai zabo. Mai zabuwa? Mai zabuwa? Allah ya baka yi warai. Ashe baka da mutunci? Kai je mun tsiyaci ne kai Allah wadaran halinka. Yanzu kai mu zaɓe ka mu tura ka ka wakilce mu shekara 3 da watanni ba amo ba labari ba saƙon ƙwandala. Yanzu da yadda zaɓe ya taho shine ka taho mana. Wanka da takin wata. Ina can gurin nema muku magani. Wani maganin ne? Maganin mura tsuntsaye da ka kama ku. A'a yanzu in wanda kai dan mahaukaciya ne kai. Ai mura tsuntsaye daban, mura dabbobi daban, mura mu jama'a da. Wannan naka ne kai kadai na taho da wannan. Naka ne kai kadai wannan. A'a. To ai ni abun ne ya zo mun a baibai. To. Magana ce ta zo mun a barkice. Ai na ce ma honorable ne. Ban ji ba wallahi. Ka gani? Sai da na ce maka honorable ne. Wallahi ban ji ba. Na ce aminin wadada ne. Kai la haula wala quwata. Honorable. An dawo shi. Wannan so mun taɓa ne. Wai gawa ta yi gatsi ne. Allah sarki. Gobe da in Allah ya kai mu in nazo ido na ganin ido. Akwai kabakin arziki da na taho da shi naka kai kadai. Kawai duk yadda za a yi karibaci al'umma. A saka musu ni. Ina mai zabuwa. Gani nan. Kwantar da hankalinka. In Allah ya kai mu gobe da safe ka yi sammako ka zo mu zauna mu tattauna mu ga wace hanya za a bi wanda roman demokuraɗiyya zai baibaye kowa. Shi kenan. Ko ba gaskiya ba. Allah sarki mai gari nawa. Ka ba komai. Mai gari masoyi ba komai wallahi. Kai mai gari. Ni nya da raina a kanka. Na sani. Ni ba wani abu ne wallahi. Yawwa. Duk mutumin da ka tabbatar ma baya so na to kai mu barazanar korarsa za ka yi daga gari. Kai. Ce ma zan yi dan abun nan ne. Yawwa. Bagarin nan. Shi kenan. An kama shi da bindiga. Yawwa. Dai kalla abun da ce ba Shi kenan. kenan. Duk mutumin da ya ce baya son ka. Ta zan bindiga 3 AK-47 aka same shi ita guda 3. Suke shiga daji. Kai ka gani. Shi kenan.
Mutum haka ne kuta da Kai, kanka. na gode. A huta lafiya. Na gode mai gari. Ya gajiya. Mai gari akwai Kai an sha hanya. Kai. Madalla. Kana ji Sanda zuwa. mai gari ka gode. Madalla sanda zuwa. Yawa. Madalla sanda zuwa. Irin kaunar da take tsakanina da kai. Yawa. Ba komai. Wanda duk kaji yana kokarin ya tada hatsaniya ka kure shi da An gama. Yawa. An gama. Na gode. Madalla. Sai goban. Manta mana dai Allah na tuba asin gafar la azimi. A ita ni wallahi sai zo min da can abu bai. Wai. A me zabuwa ka dawo. Kuma kai za mu kuma zaba wallahi. Alquran. Ina ai kujerar da kai ta kenan yanzu abin da za a yi Allah ya kai mu da safi ganda za a siyo buhu 3 da gurasa. Audi, wannan ba shi ne wanda baban su Bashir ba? Wanda Hadija ta je gonarsa ta tsinki mangoro ya dake ta? Katina, har ya ce mata ta turo wanda zai rama mata? Ai ko zai ga wayanda za su rama mata kuwa. Na dade ina so mu haɗu da tsohon nan. Audi, dan haka ba za mu bar shi ba wallahi. Za mu mai abin da ba zai taɓa tsammani ba wallahi. Je. Kai. Rana zafi inuwa ƙuna wannan rayuwa da mai kama ni ba aboki ba bare in je in gaya masa halin da nake ciki ko ya gaya min wani magana mai daɗi ni mati mai jaki kai kaɗai ne amini na kai kaɗai ne ta tura france ɗina ba wanda zan je in gaya wa matsaloli na in ba kai kuma ga yawa baki ne da kai ba amma duk da haka zan gaya maka duk da kana da basira haka za a loda ma taki a je gona da kai baka taba zuwa gonar ba amma aka juya takin sai ka dawo gida da kanka dan haka dan Allah dan annabi kaga irin halin da nake ciki ka bani shawara domin ni so nake yi raya sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma mace nake so mai hankali mai nutsuwa mai kyau an ce ka auri mace dan kudinta dan mulkinta dan kanta to ni na zaɓi kan ni mai kyau nake so ya jaki haka nake gaya wa ubangiji ya bani mai kyau ga ya dai kawai haɗu da wata ga ta nan au ka warewa ba kai to wane ne na gaya wa to wane ce na faɗa wa ya jaki haba Mr. Prince wanda kake takama da shi kullum kuna tare har akai lakabin sunanka da nasa aka hada ya guje ka to uban waye ma ba zai guje ka ba Allah gani gare ka to wallahi tallatin da har kai mun wannan yankan kaunar ka gudu ka bar ni ka rabu da ni ka bani shawara to wallahi talla zuwa zan yi hauri mi kawai in rikito in haɗo Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku taimaka mu jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku taimaka mu jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu mai gida. Sannu. In ƙara maka ne? Allah ne kaɗai ya san irin tsananin azabar da suka gana maka mai gida. Sauda.
kamata ya ki gode wa Allah tunda Allah ya kubutar da ni. Ki haƙuri. Mai gida na shiga tsananin tashin hankali wallahi. Amma ba komai, Allah ne kaɗai zai saka maka akan abin da suka yi maka. Sannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ce a sa rizoli ko? Ka san mu manoma dole sai da rizoli domin mu samu karshen ciki. Yanzu sai ga mun buge gona kan ka wannan an gama. Yawwa to gashi. To godiya ne. Sai biredi na 300 zai yi? Ko yayi. Okay. To gashi wannan yayi. Wa mai laushi sosai yayi. Yawwa. Haka za ka mu. Okay. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Haji Iliya, ya za da Allah dafa mu indomie noodles din nan. Dan na san ita kadai ce za ta kammala ƙasa da minti 5. An gama mutumina, yanzu zaka ci ta da zafinta. Yawwa, haka nake so. Kai? A cikin ku jiya akwai wanda ya ga wucewar honorable mai zabo? Mai zabo ne shigo garin nan? Jiya da daddare ina zaune, na ga motoci suna wucewa. Na sa musu ido can na hange shi a ciki. Kun ga yanda ya koma kuwa? Kun ga yanda mutumin nan ya koma? Ai nake gaya ma Shaibu, Talla ba karamin mutumin banza bane. Wato yanzu siyasa ya dawo, shi ma ya dawo ya mana ƙaryakin da ya saba ko, to wallahi ƙarya yake bai isa ba wallahi. Na, ai bai isa ba, wallahi bai isa ba. Na, ai ba za a sake ba. Ai wannan karan babu wani dan iska da zai zo ya yaudare mu. Muna sane da kowa. Fata na Hafizu ya daya fito wannan takara. Dan ba wanda zan zaba in ba shi ba. Kamar ka shiga zuciya na wallahi. Ai Hafizu mutumin kirki ne. Kuma shi yake tare da mu, shi ya san matsalolinmu, shi ne ya san dukkanin abin da muke so da wanda ba ma so. Ina da tabbacin Hafizu, inda shi ne a kujerar nan ba karamin adalci za mu samu ba. Fatan mu dai Allah ya sa ya yarda ya tsaya wannan takara. Shi ne kawai. Yanzu ita waccan motar da muka tura ta bule mu da hayaki. Kawai in ya yadda ya fito mu zo mu mara mai baya. Ka ake? Inda mun ɗaya ko biyu? An gama. Ba sa martaba dukan jama'a kun jama sai kwara gudar da sun kafu so bi jama jikokin mai gaya to kan Wa taɓa mana ke dijen mu? Ki daina wannan kukan ki gaya mana uban wa ya taɓa ki a garin nan mu je mu maganin sa. Mama bane ya je ya kwanta a bayan katangar gidanmu. Mun share shi ya dame ni. Aha? Mun share. To me yake da almakashin yanzu a hannunki wannan? Zo nake ku karɓa ku je ku ciro min makogaran shi. Makogaro? Eh. Kai. Makogaro ba? Ba za ku iya zuwa ku yanko min makogaro wanda ya dame ni ba, amma kullum ku zauna kuna gaya mun kuna so na za ku iya ba da rayuwarku saboda ni. Yanzu kuma na zo ba za ku yi min abin da nake so ba. A kware kuwa, mu dai ba mu ce ba za mu iya sadaukar da rayuwarmu a kanki ba, amma mu dai ba za mu iya kisan kai ba gaskiya. Yawwa. Da cewa kika a cikin mu ma mutum guda ɗaya a bada rayuwarsa, yanzu zan iya ansa almakashin nan
binne shi a jikin ya'u shi yafi komai sauki. Ban gane ka binne shi a jikina ba. Eh Kai ni tsoka ka fi ni da ba za a binne naka a jikinka ba kai. Kin ga ya tabbatar muke da cewar ni ne nake ƙaunaki ba shi ba ko kin ji kalamansa? Wai cire maƙogaran? A kawai a ji a ciro maƙogaran nan. Duk ma yadda za a yi kawai a ciro shi. Ni da kuna son yadda kuna so na ku karɓa ku je ku yi abin da nake so. DJ. Mu je. Kawai mu je. Mu je. Tokan DJ sai su hanna zaman lafiya. Tokan DJ sai su kunna wuta kunjiya. Tokan DJ ma kuma ita kauna bata kauya ba. Tokan DJ su zama tamkar wasu ƴan giya. To jama'a Allah ya taimake ka. Zaɓe fa ya taho. Zaɓe ya taho ga dangada. Zaɓe ya danno kai. Wato ranka ɗe. Mu wannan ƙauyen namu muna fama da matsaloli fa Allah biya ma bukata. Kaga yanzu muna fama da matsalolin rashin ruwa. Ga rashin wuta. Ga rashin magani. Hanyoyi da ba mu da su. Sannan kuma ga matsalar wannan kidimashin din da ake ɗebe al'umman mutane ana neman kuɗin fansa. Kidimashin ko? Shi kuma wannan ɗan majalisa namu Allah ya taimake ka. Tunda muka tura shi Abuja ba mu ƙarasa shi a idanuwanmu ba. Ina ɗan iya. Allah ya taimake ka. Ina son ku dinga fahimta. Shi fa mulkin nan da kuke waje kuke hango mulkin nan. Ba fa yanda yake ku kuke hango shi ba. Abu ne mai wahalar gaske. Haka ne ranka. An na gaya maka gaskiya. Gaskiya ne. Allah ba kai wa. Gaskiya ne. Ba sa bacci. Gaskiya ne mai gari. Allah kuwa na gaya maka. Allah ya taimake ka. Kawo kuwa ai baka kina ka ba ko kuwa? Yawa ne mutum. Ka zo da kai abu ne kuma duk da haka ga wanda suke shata ne musu kafa. Ai magana dan iya tana kan hanya. Wannan dan majalisar tun da ya ci zaɓe ba mu ƙara ganin ƙiyarsa a garin nan ba. Saboda haka mu sai mun canja. Ba abin da zai hana mu canja. Ina ya sunanta wannan sabiti yake. Sabiti sai yau na gane mahukuci ne. Yau na gane kai mahukuci ne. Kyautuwa sa ka a tunu. Kai yanzu misali a ɗauke ka yanzu kai a matsayin ka misali a ce a tura ka zuwa majalisar tarayya din. Gaya min abin da za ka kulla. Allah ya taimake ka. Su me suke yi? Shan shayi fa suke zuwa su. Kai karatu ne? Ba fa karatun nan kai ba. Karatu ma bai kai ba. Iyakar cin ka aji biyu ko aji uku ne ko? Ka san ranka ɗe. Ka san shi babba. Duk abin da ya hango yaro ko ya hau dala da goron dutse bai sai hango shi ba. Madalla. Ai ba zai gane ba. Allah biya ma bukata. Madalla to kai da yake mahukuci ne kai. Mara fahimta. Ka ga wanda suka fahimta nan. To ranka ya daɗe ba rashin fahimta bane. Mu dai iya gaskiyar mu muke gaya ma a fadan nan. Ka taɓa ganin garin tun da kake dan iska. Me ka kama nan gurin ya bin da tsotsayi. Aishi Sabitu Allah bai. Ai shawara ce ke bayarwa. Maliman aikin ka sallah. Idan ka gama sallah ka tashi ka tafi. Ko kai mana addu'a. Ba ga dawo baka kada rigar ka kai gaba. Madalla. Addu'a sai mu a gida. Yawa ba zai addu'a ba ma mai gari sai kai. Ka ji ka. Me bi ta kamata fi karbuwa. Kai bari in gaya muku. Ka san Allah duk mutumin da bai zaɓi mai zaɓo ba idan ba sai dai uwarsa ta haifi wani a garin nan shege ne. Allah ya biya ma bukata. Allah ya biya ma bukata. Billahi la ilaha illa Allah ya biya ma gyara. Allah ya ci ya gama. Ka cikawa ta yi. Allah ya biya ma bukata. Tabbata shi ne. Dijan, har yanzu dai kina nan akan bakan naki na a cikin ogaran nashi. Shine makogaran su nake so ku ciro ko ba za ku yi ba. Ni a shirye nake da ai saboda so nake gyara soyayya tsakanin da kina ji Dijan? Shi lamari na soyayyar mu kin gane? Abin da ya kamata a yi shine ba fa soyayyen nan da muke yi ɗauka za mu yi bakin gane sai dai mu bayar ba mu ɗauki rai ba sai dai mu ba da rayuwa
inda ba da rayuwa ne kuma ni yanzu a shirye nake in an shi wannan almakashin naki in zo in samu malam yawo binne almakashin nan a ciki ban gane ka binne shi a ciki na ba to kuma shi aka cika shi almakashi ka binne shi a ciki na baka ji me aka ce ba ta iya ba da rayuwa kai baka ci da ka ba da rayuwa ka kan yawa kai sai ya shi ba ta cika ji ba sai dai kina ji ki samu ki canje dai wani abu dai in so ina da yan mamu ba kogaro fa to na ji zan canja amma kun mun alƙawari in dai na canja za ku yi ni da mun a shirye nake da in yi komai fa na gaya miki DJ kai yaron nan ba shi da kai ba ka tallacin murna ake yi za ta canja ma ogoro kuma sai an ka shi kusa da ni ai mun nake yanzu na saki so nake ku je ku yanko min hancinsa hanci hanci ku je ku yanko min hancinsa ya kamata a kin gane irin soyayyan da nake miki a cikin zuciyana. Billahi alladhi ina son ki a cikin raina. Wallahi zan iya rasa rayuwana a kanka. Duk wannan zancen banza ne idan har zaka iya yanka kanka a kaina yadda kake faɗa me yasa ka kasa zuwa ka kama jikokin mai gari ka rama cin mutuncin da suka mun haka kuma kake cewa zaka iya kare ni. Fulani ka kasa fahimta ne. Wannan yaran ba yara bane ba fa. Billahi alladhi kyakkyan aljanu ne sai ka sha wahala kana neman su in Allah ya zama fa ka kama su din kawai sai kaga sun sullube sun gudu kana ji bororo ni dai in dai har ba za ka iya kama mun su ba karama mun cin mutuncin da suka yi mun sai dai kawai mu rabu billahi alladhi idan ka rabu da ni wallahi zan iya kashe kaina Fulani Allah ka kashe kan naka mana ki kashe me na ce ka kashe kan naka shine tabbatar da cewa kana so na maye ma karatun da muke yanka kaji ma in da mu yanka kai ka sani bismillah kai yo matsalan Fulani idan ma na kashe kaina wani za ka je ka aura kaga kuwa da matsala ba mutuwan nawa bane damuwan auren wani da za ka yi din ni shine babban matsala na kada wayannan yaran ba su bane wanda kaura ya bamu labari yana neman su ne mana kuma suka ci zarafin mahaifiyarsa suka harbe ta ba a ba da Allah wallahi tallahi to ka san me zamu ka san daman kaura kwana biyu mun mai laifi ya dage mana kafa ko ba haka bane mun yi na zabuwa yanzu abin da za mu je mu kama yaran nan mu kai wa kaura ya hukunta su dan kaniyar su yayi daidai na gidana mu shiga gurin kawai A'a, na tura maka mana. Sweetheart, dinner is ready. Na goshi. Oh, lunch is ready. Thank you. Daga lokacin na tabbatar farin cikin gidana ya samu matsala, take na fara bibiyar mijina. Aiko shi ya kai ni har gurin da na gano sirrin. Ba mijina kadai ba, sauran maza ma can suka tare. Duk dalilin
ZNY kori shi yake kawo su? Kwarai kuwa ZNY kori shine sirrin girki na da yasa suke cincirin da wajen cin abinci na. Daga jin sunan ZNY kori na ce an nuna wa kurciya baka kai tsaye kasuwa na zarce na yau babban oda. Gidan gabaki ɗaya ya gauraye da kamshi. Kin gano sirrin kenan. Dole ne na nemo abin da zai faranta wa mijina rai. Daga yadda na ga mijina yana kai loma yana farin ciki, na ce lallai farin cikin gidana ya dawo. Sinadarin ZNY kori. Mai daɗin ɗanɗano da kuma ƙamshi mai gamsarwa. Saka farin ciki a gidaje da guraren masu sai da abinci. Dan Allah ki gama mun tun ɗazu ake abu ɗaya ba ki da sauri wallahi. Ba ma gama ƙunshin ba ni bushewar sama. Ai ni duk jimawar da zai yi zan jira. Dan ba zan sake yin asarar kuɗi na ba. Ai ko zaki makara dan ana gama tafiyan mu zami ba wanda zai jira ki. Wani wannan irin fetur ne a cikin wannan kunshin naki ba daɗi. Khadija, ai ni ba ni kunshi da zan yi saboda wancan karin kaushi ya sa min har zanin gadona sai da na yaga. Ga kyau, ga saurin bushewa. Yaya sunansa? Ga jimawa, sannan kuma ga kwarjini. Yaya sunansa? Yanzu ya mai da ke tamkar sarauniya. Sauran mata kuma duk ya mai da su bayanki. Baiwar Allah ya sunan shi. Ayush Henna Fest shine jagaba a bangaren lalle. Sauran kuma duk sai sun jira. Daga wataccen kamfanin RJA Hobi Nigeria Limited. Baya fitar da kuraje a hannu, baya saka saba, baya fitar da kaushin kafa. Gashi da saukin kuɗi da saukin sarrafawa. Yana da shaidar amincewa ta NAFDAC. Za ku iya samun sa a kowane gurin diloli da ke faɗin Najeriya. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Bismillahir rahmanir rahim. To. Me gida, wai yanzu da gasken fita zaka yi? Haba Sahura. Na ji sauki fa kina kallo. Kuma ba wani waje zan je ba. Gidan mai gari zan je. Saboda ya zama wajibi a wayarwa da mutane kai. Kada wani ya fada irin hatsarin da na fada. Ko makiyina ba zan so ya fada hatsarin da na fada ba. Yanzu mai gida dududu yaushe ka samu sauki har kake maganar zaka fita. Wannan ba fa karamin aiki ne fa ka dauko kanka ba. Ka san mutane ba a iya musu. Za su ga kamar ko dan ka shiga cikin wannan matsalan ne ka sha wahala shi yasa ka dauko kanka wannan matakin. A'a wallahi ba zan iya ba, ba zan iya dauka ba. Sahura. Kin sani. Kin san halina. Wannan abin Allah ya sani zan yi ne don Allah ba don wani ba. Ba ruwana da abin da wani zai yi tunani ko zai ce matsalarsa ce ya faɗa. Amma kamar yadda na gaya miki a baya, wallahi makiyina ba zan so ya shiga halin da ya shiga ba. Kuma muddin ba mu zaɓa wa kanmu shugabanni na gari ba, wallahi wannan abin ba zai taɓa daina faruwa ba. Saboda haka dole ne sai muna zama muna tattaunawa muna fitowa da kanmu mafita. Shugabannin nan daga cikinmu ake ɗaukansu. Ba za mu zira ido kawai abubuwa suna faruwa na tashin hankali kuma mai shiru ba. Wai dan wani zai ce ko dan za a ce. Ba zai yiwu ba. Ki kwantar da hankalinki. Ba abin da zai faru insha Allah sai alkhairi. Amma mai gida ka san dai irin tsananin azabar da na shiga wallahi ba zan iya ba mai gida, ba zan iya dauka ba. Amma tunda ka matsanta ba damuwa, ka kula dan Allah. Ba matsawa ne ba Sahura, abin da ya dace ne zan yi. Kawai ki taya ni da addu'a. Allah ubangiji ya tsare. Amin. Allah ya sa kuma ka fara din asa'a. Amin. Na gode. Allah kiyaye. Amin. Sai na dawo. A dan tafasa mun wannan maganin kafin na dawo dan yana mun amfani sosai. Ya zama dole ai.
yaran nan duka da hannu ba zai musu bakashi ne da su. Je ka samo mana fatte. Amma fa ko ka gane ne bulalar tabasa ba ta fi zafi ba. Kai bulalar tabasa wa'annan zaka da kare bulalar tabasa. Sun saba da duka sun fi ka sanin me duka. Bulala za ka ɗauko amma ta ƙato. Kai kada. Da Allah malam murtikekiyar bulala za ka je ka nemo mana irin wadda ake dukan doki. Saboda sai mun ci ƙaniyarsu. Murtuka irin na dukan zakunan nan za ka kawo. Ya san me suka yi min wayannan ola. Ni ba na ce masu laifi bane ku kamo su. Da ni da babata da kanwata yarinyar nan da na gaya ma wallahi kanwata ta fiye min mahaifiyar ku wallahi. A daman ya kake magana haka dawa a sahafa a sawa su ce. Ka ƙara da ido da ni na jiya min ka in ba sai ne fata-fata da kai ba yi mu ta ci ne karamin dan wahala. Aga dan kwanda suka nana min na yadda bindiga na gudu a gaban ahalina. Inna lillahi wa inna ilaihi guduwa ne a gaban ahalina yawai na sa na mashaya iska. Wai ke mama kin na ce kullum tuwon nan na gashi da cin tuwo. Kullum tuwo? Eh mama. Ba tuwon kika cike ka girma ba? Ni ko me zai hana ni yin tuwo? Da daddaren ba a ci tuwo ba me za a ci? Ai dole a ci tuwo kuwa. Ba shi muka ci muka girma. Ai ba a tuwo ba me amfanin dare da daddare ba a ci tuwo ba. Alaikum salam. Dan da zuwa. Baba. Sani yaya. Yawwa san dai. Yawwa. Lafiya? Wallahi mutane ne suka zo kofar gida suka yi dandazo akan wai suna so lalle sai na tsaya na fito na tsaya takara. Ni kuma takarar nan ba na son ta wallahi mama. Hafizu, ba su suka ce suna neman ka shiga ba? Me zai sa ba za ka yi ba? Ai sai ka ba su damar su. To ai baba ba takarar ce a burki ba. Shi shugabanci irin na wannan kasar da muke ciki zai iya kai ka wuta zai kuma iya kai ka aljanna. Saboda yanda duk kake da kyakkyawar niyya a zuciyarka da yanda kake son mutane da yanda kake da adalci da duk kyawun ɗabi'arka kana shiga cikin shugabancin nan kenan za a gurɓata maka rayuwa, za a canja maka halayenka gaba ɗaya. Duk da dai na riga na san insha Allah babu wanda zai yi nasara ya canja miki zuciyar ɗanki Hafiz. Sannan Allah subhanahu wata'ala da kansa ya faɗa ya ce inni haramtu zulma ala nafsi waja'ala bainakum muharraman fala tazalamu. Yace ya haramta ma kansa zalunci sannan ya haramta shi a ɗaiɗaikun mutane shi ma zalunci sannan ya haramta wa mutane zalunci sannan yace kada ku yi zalunci. Amma gaskiya wannan shugabancin da ake a ƙasar nan baba ina tsoro kada in je in sa kaina a cikin mutanen da za su ga kamar bana yi musu adalci. Gaskiya ne abin da ka faɗa Hafizu gaskiya ne. Amma kuma ka san dai Allah da zuciya yake amfani. Kuma irin tarbiyyar da aka baka na san ba za ka yi zalunci ba. Don haka duk mutumin da ya ce maka ka zo ka yi abu ai sai ka yi. Za ka tsaya ne tsakani da Allah za ka yi. Na san ba za ka yi irin wannan abin da mutanen nan saura suke yi ba cikin yadda Allah. In Allah ya yarda Allah zai taimake ka zai kuma dafa maka tunda dai ga abin da mutane suke so dole ka musu abin da suka ce suna so Hafizu. Na gode da tunatarwa da kika min baba. Kuma insha Allah zan tsaya in yi nazari in ga ta ina zan bullo mu wannan al'amari tunda har kin yarda. In Allah ya yarda ba wani abu da zai samu sai ikon Allah. Zaka ci zaben ka yadda ya kamata. Ka yadda mutane ne suka jawo ka ba kai ka sa kanka ba. Allah kuma ya maka albarka. Allah kuma ya sa a gama lafiya. Allah ya bada sa'a. Amin. Adalla. Yawwa. A cikin layin abinci wane ne ya yi ritaya? Salamun ƙaunar marabin. Sai da Allah ko layira kuka ji. Idan ba akan abin da kuka yi wadawa, na rantse da la ilaha illallah sai mu ɗauko wanda da kuma. Wayo Allah.
To ake yanzu baka tunanin zabi mutuwa wannan abin da kake mana ran Allah da Allah. Gaya mai dai. Haƙuri ma da haƙurin ya mutu sadakan nawa ka bayar dan ƙaniyarka. Inda akuyar gaba ta sha ruwa dama ai ta nan ta baya ma take sha. Kai, na san ba ku taɓa ganin jahilcin mu ba, yau kuka fara ganin mu ni da kada. To mu jahilai ne, mu dabbobi ne. Ai ni ba jahili ba ne dan uwarka, na san alifin zuwa annabin. Ko da ka iya alifin ba'un ni ma na iya ABCD sai me? Ja kala ba ita ce ba ta karɓe ni ba. Mu ci gaba da rubuti kawai. Malima, me za ka yi da kuɗin nan? Me musu da kayansu da Allah? Me za ka yi da su? Haba maliman. Shi ma mai garin an siye shi da kuɗin ne, dan an siye shi ne. Me za ka yi da wannan? Ina sabutu. Yanzu kai a tunaninka a saboda kai sai mu fasa sha'an da yake gaban mu. A kawo mana arziki mu ce ba mu so saboda kai. Haka ke gaya wani cewa kai mayar. Ina liman. Kar ka biyo wannan. Wallahi in ka biye masa na rantse da Allah a banza za ka mutu da warin baki. Gidanka ba a miya da nama wallahi. Baka mori komai ba kuma ba. Wallahi Allah rake ni bai mori komai ba. Allah taya ma. A gaskiya ni wannan kuɗi ba abin da zan da su. Domin ko wannan kuɗi ni haramun ne a guna. Gaskiya ne. Kure kuwa domin ina kyautata tanciya wannan kuɗi daga wajen talle mai zabo aka samu su. Wanda mutane suka tura shi suka zaɓe suka tura shi ya kasa cika masa alƙawari. Ina neman kaga kenan kai kana zato ne ko kuɗin daga gurin mai zabo suke to kaga anan kai haramun dan ku ana cewa zato zunubi ne ko da ya zama gaskiya kaga liman sai ka shirye shiga jahannama to yayi bayani kuma ba da lange shi zaka shiga sai kai bayani zato ai zunubi ne ina kai sabutu Allah bai koma kuɗin nan ban yadda zamu da su ba zan bayar ba au ma sabi ta an rabauta ba rabauta ba ce ai raba arni da makami ibada let's go sabitu kai maka ni dai ga kuɗi nan dai ban ce komai ba kai maka ni ba sai na ce ko ina mai bulala ya ce wai raba arne da makami ibada kana nufin mai garin ne arne waye arnan ina zuwa da Allah ta tambaye min shi waye arne sabitu tambaye mishi min ran Rasulullahi sabitu Allah ya taimake ka waye arne ce raba arne da makami ai Hausa ne ai debo min shi tambaye min ai Hausa ce ai Bahaushe ne Bahaushe ne Bahaushe banka ya ci yawa kuma da yawa ta kashi yawa ga kudin ku ga kudin ku ban kamar tire shi anan aka saki da godiya sabuti ai ola ko ai kamata yi wa inna yaran mu ba da cikakkiyar gudunmawa a kansu kawai mu rataye sa saman azara ido ya zo kaga ba sai ya sauko ƙasa ba kawai ya can da su haka ne ƙaura to yanzu abin da ya kamata mu kamar yadda ka faɗa ɗaure su za mu yi a nan mu sakale su idan muka sakale su kaga duk wanda ya taso yan garin nan ma gaba ɗaya kowa zai yi farin ciki da munna na an kashe nan jahilan yaran to da wannan igiyar kuma ta jikinsu wadda muka ɗaure su ƙaura to da ita za mu sakale su yara ji muka tsaya bayan sa kai yara ruwanka da zazu ai talla haka ne wallahi wa gage na rijiyar makaho ta hukai ga harka can cikin gari amma kun dawo nan kun tsabbace kai wai me ya faru ne kana ganin alheri a hannunsa
farare nake gani bugun Abuja. To Allah annatu. Rabon da rike zugun ɗaya ba an daɗe ba. Illa dai wallahi wa gage na rijiyar makahuta. Allah ya san ta yaya za mu yi ga harka can romo-romo cikin gari. Gaskiya ne haka ne. A to gaskiya kamata a kwance yaran nan. Sun ci albarkacin balansin ɗin fararen kuɗi bugun Abuja. Kuma yanzu kaga daga nan warewa can zami ƙara samuwa zami to alfarma haka suka ci. Kada zo kunce su masu shage suka yanci. Kuma haka ne tunda mun zama masu kuɗi kuma ku sarara ku sha iska. Wadda kai wallahi. Kai kada kana ɓata mana shege mai kan yara mu je ka nuna min inda alherin. Ta yi ɗaya ha gani. Na san igiyar zan siyar da ita 150 in na baka Allah ya tsine min kan ma kai tunanin. A to ayin ga mu an wallahi ka ba kai ba amana a Musafa. Allah wallahi. Allah kun ce mun. Idan Allah ka to da ni wannan aban ma ta ki kwantuwa wallahi. Kwance mana ni wallahi na to da ita kai dalla cika kura uwa kai na hakura so yaran na ce guda biyu ne kun jama babu uwa bare uba duka sun ƙaurawa sai kakansu wanda ke birni can kuma shi ne ke tsayawa barnar su da sun yi ma jikokin mai gari. Mati! Mati! Ka daina kuka. Ba ai dole kuka tun jiya ba rike kuka ko bacci bai yi ba. Ni ba ka za abin da yake damuna? Wani ɗan shegiya ne, shi burinsa kawai ya raba ni da Bintu. Ni kuma Binta Allah ya sa min santa a cikin falon zuciyata, Allah ya sa min santa a cikin sakon zuciyata. Na rasa yadda zan yi, wai zo ake mutu. Mati, za ka yi aure, amma ina zuwa. A karo ka ta nan, a bugo ka ta nan. Haba. Dan auren nan ma sunan Muhammadu Rasulullah an hana ka? Mati, na'am. Aljani dan tsiti ya gaya min. Yawwa. Za ka yi aure. Yawwa Bintu ba. Kuma ba za ka aure Bintu ba. Irin uban da kai a tambayi wani dan tsiti ya tsito ƙarya a tambayi wani da Allah hawa da Allah. Irin uban da kai a he mutuwa zai yi. Mati. Na'am. Kana auren Bintu. Ana aurawa za ka mutu. Na auren Bintu he mutuwa? To yanzu ya zai yi. Amma bari mu tambaye shi zai ba ya ce a baka ka ƙara sawa ka sa shi duk wacce ka aure ka haɗu da ita za ka aura. To Allah ka bani kyakkyawa, Allah ka bani zuciya kai ba a kiran Allah ana. To ko ka fita da fito ko ka fita da ashar ko ka fita da baya amma ba a sa Allah ana. Kaji illar ka zo wajen mahirki kenan. Yasa aka malamai suka cewa ba a so amma zuciyata ina ni so nake nan da nan ai Allah ka sa in samu ai Allah ba zai fita daga baki na ba Allah ka sa in samu zuƙeƙiya. Kuba welcome back. Wato shine ai ka tana irin iskanci da kai mana ko? Idaya. Baka da kunya. Wannan ce muke welcome back to square A. Ba na muku talita a nan gurin ba. Shut up! Kai rike bangaren gurin rike wurin dankwa. Rike dankwan kana samun matsala. Munafikan banza. Kun ci wani wannan karan. Kika san wannan kana kallon. Shut up! Welcome back. Ka tuna? Kun tuna? Wannan barka da zuwa. Kun shigo hannu.
Mun dawo wallahi tallahi. Abba. No fear no more say. Ai ba wani abin duk wannan shagin karamin isa ku anan mun sha albarushi a gurin nan mun sha duwatsu ne. Ba karami ba. Mun sha duwatsu. Oga da ka banna na to da bindiga. Ina zuwa kaga. Abin da ka kasa fahimta. Kaga mutanen nan ba wani sauki ba daga kafa tsakaninmu da su. Kaga ga wannan matsiyacin. Fatanya. Me fatanya? Je ka kira je. Ai me fatanya kawai. Me fatanya zo mana. Je ka mana nace. Je ka kira shi. Da Allah zo mana. Honorable na so yayi magana da kai. Ya tana yawo da ku kuna. Ai ba zan ma kira shi da sunan shi me fatanya. Kuna wannan. Me fatanya kawai. Yawa tunda zaka ai gare. Yaro sannin mu dai. Ai gare ka da kusa. Sannin mu dai. Kai da nake fatan zan ganka cikin kasaita da doro da botsin sai na ganka gaba ɗaya zubin gajiyayyu ashe ma manomi ne kai. To idan har za ka kushe noma kuma to kai menene asalin ka kenan a garin nan? Kai abin kuma zai koma kan cin mutuncin iyaye me ya kawo magana asali? Kai ba ma wannan ba. Abin da nake so da kai ka daina shiga cikin wannan harkokin namu. Faɗin nawa kake so kun biya ka ƙarasa baki a wannan sabgata mu ta 'yan siyasa. Dala ɗan dakata. Ina so in san wani ne kai a cikin garin nan tukuna. Baka san wakilin da kuka tura yake wakiltar ku a wannan yankin ba Abuja? Wakilin banza wakilin wofi da kai yaudar mutane kai ma mutane alƙawari baka cika ba kai zalunci mutane azzalimin banza azzalimin wofi a hakan ne kake tunanin cewa za mu ƙara zaɓar ka koma ba zai yiwu ba. Ni right honorable Tallabe Zabo ni ne mace amana dambu mai hawa dubu ni ka kalla ka ce min mace amana kai faɗi abin da kake so in baka kar ka ƙara shiga irin wannan sabogin faɗi dukkan kuɗin da kake so a ajiye maka dala kake so ko naira kake so ka euro kake so ko pound ko sterling kuɗi yes ni zaka ba kuɗi wannan fatanyar da kake gani a gurin mahaifina na gaje ta da ita nake neman kuɗi in taimaki mahaifiyata in taimaki kaina in taimaki al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kai dai baka da kuɗin da zaka bani kace in janye ma kai wannan ashe manomi ne yana nema da wahala shi gaba ɗaya ashe da duku yake cin abinci ma da duku yake cin abinci da goho yake cin abinci kai da goho kake zaka ci ina yayi gaba ɗaya abin da ya ta mun hankali ma wai da yake so ya so sa ma rai yace bai gane ka ba akwai wanda bai san honorable mai zabo ba a garin nan kaga ina yayi ya tafi noman wallahi da duku yake cin abinci da duku yake ci dan wahala ka san me zamu masa ai maganin shege karan maguzawa in ya san wata bai san wata ba sai a tsara masa wata wallahi wata dabarar kuma da za a ni ba na san gidan ba kwanan nan aka malam aka je aka yi jinya kafin ka fargama saboda babu yadda za a yi sai gashi wani kiriya ne masa tambayoyi Allah sarki ba sunan wanda ya fara kama ma sai sunan mai zabu kaga ku dole yi noma fa wannan irin dole yi duka arziki suke nema irin wannan dole yi duka dan iska honorable dole yi duka wallahi yaron Fatima Ahmed ne fa haba dai alquran kai Jibrin ashe Allah ya kuta da kai Jibrin tunda aka ce an kama ka ba na iya bacci ai ba komai ranka da dai ko daya ba na iya rantsawa da kai nake kwana a zuciyata da kai nake tashi sannu Jibrin Allah dai yayi da kawai dai da kwana na a gaba ne duk da dai ma an ba su kuɗaɗen da suka nema a ba su wannan masifa Allah mai maganin ta amin Allah ya tsare Jibrin da ganin ka sha wuya a hannun mutane wai dubi yadda bayan Allah nan ya je me wayyo Allah na ranka daɗe dama ina da wani ɗan bayani ne saboda maganar gaskiya bayan dawowa na daga wajen mutanen nan sai na tsaya tsimnai nazari na gano cewa muddin ba mu tsaya mun haɗa ƙarfi da ƙarfe mun zaɓi waɗanda suka cancanta ba to gaskiya zai yi wahala al'ummar mu ta fita daga wannan cikin ƙangin da muke ciki ranka ya daɗe yaro kai mana bayani yadda za mu fahimta ranka ya daɗe wannan yanki namu muna cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu garuruwan da suke gabar da mu yamma da mu kudu da mu arewa da mu gaba ɗayansu kullum ɗauki ɗaɗɗaya yake babu kwanciyar hankali kuma bai kamata mu zira wa wannan abin ido ba ranka ya daɗe
in yanzu su ake yi wa gobe mu zai shigowa. Saboda haka ya zama wajibi mu tashi mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu yaƙi abin nan da zuciyarmu da ƙarfinmu da dukiyarmu mu yaƙi abin nan a zauna lafiya ranka ya daɗe. Subhanallahi wa iyazu bil qadiran wa maridan wa alaman wa a gani a kanka ba dai anan ba. Kuma ranka ya daɗe abin nan a buɗe yake a matsayin mu na musulmai dole ne mu kalli abin da ya shafi ƴan uwanmu a matsayin abin da ya shafi mu idan ba mu ya gaba kuma ba mu da imani. A kai Jibrin kana son ka kira mu arna kenan marasa imani dan mun ci a garin mu ba a sata kowa? Ba fata nake shigo maka nan kasar tamu ba amma yana faruwa a makotanmu kamar yadda na gaya ma a baya su ma iyaye ne musulmai ne ƴan uwanmu ne muna da hakki a kansu saboda haka ba wannan abu ne da rigakafi ce dole mu tashi mu yi wa kanmu dole mu canja mulki mu canje yadda ake tsari mu canje yadda ake zaɓe mu canje yadda ake ayi gaskiya a zaɓi wanda ya dace wanda zai kare mana mutuncinmu. Ina liman dan Allah game da abin da yaron ne ya faɗa Jibrin kai mun ƙarin bayani a cikin musulunci in kuma ƙarya yi zan sa a haƙa rami a binne shi in sa yara su ɗebo katakwaye da duwatsu da hannun zan kashe ma yaran nan. Da faru ba shakka duk naji abin da yake faɗa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗaya imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa kuma ya ƙi abin da yake ƙi wa kansa shine cika imani. Saboda haka duk wani musulmin da bai ɗauki matsalar ɗan uwansa musulmi ba hakika ya binciki imaninsa. A'a liman ka fahimta mu ba ciya muka yi daɗi muke ji dan mu a shigo garin mu an ɗauke mu ko kuma wani garin ana ɗaukar su ba. Mu dai abin da muke goya baya dole mu yaba mai zabo abubuwan da ƙudurar da yake mana ci gaban demokuraɗiyya yake kawo mana dole mu gode masa. To ni dai ban ga haka a wannan yaro ba abinda duk ya faɗa gaskiya ce babu wani abu da yake ba gaskiya ba a tattare da shi. Ranka yaɗe wannan fa bai kamata a bashi haka ba. Kuma wannan yanar gizon duk abin da ake muna bibiya muna ganin me ake yi. Maganar gaskiya shine honorable ɗan zaben nan ban taɓa ganin inda wani gidan jarida ya rawaito ya yi wani abu na alkhairi ba ko da sadakan naira ɗaya ne baya yi kansa kawai yake ginawa sai lokacin siyasa ya zo mana da ciki a gaba da katon ciki. Kai kana shirme in ka biyo yan jaridan nan sai kanka ya buga yanzu barin gaya ma in na ga dama sai in je ce in biya kuɗi in ce dan iya ya ba da tallafin shinkafa buhu 1000 a wannan garin ya haƙa bohol kamar guda miliyan 1 a wannan garin ko kuɗi za a yi biya zan yi. Tun banza ina Jibrin na fahimci tun da ka dawo dukan da waɗannan mutanen suka yi maka ya firgita ka ba ka da ko sisi ka fita daga cin hayyacinka to ka bari idan mai zabo ya zo talla mai zabo idan ya zo zai shaida masa zai kawo dunkuli ya maka ka ja jari. To shikenan yanzu na fahimci komai amma ranka ya daɗe ku sani wallahi ba zan yi shiru ba wallahi sai mun ɗauki ba za mu bari ana mana ɗauki ɗaya ba wallahi ba za mu yi shiru ba shine magana. A ba wani magana hatara ba ne ai dole ne kawai ba za mu yi shiru. Ba maki sun da kansa ne ai ba maki ya ɗan shi ne ai. DJ wai me yasa idan muka tsokano fitinan mu kike guduwa kike barin mu? Shi ne ni ma wannan abun ya daɗe yana damuna. Gaya mata da abin da nake so kenan wai kamata a share mana tantama. Haba. Ya za ki je ki dinga nemo rigima kuma sannan mu ki dinga bari a ciki kuma sannan kiki gudu. Kun san dai irin son da nake muku ko? Kuma kun san zan iya koma ai saboda ku. Warai. Muna godiya da irin wannan sadaukarwar da kike yi a kanmu DJ. Babu abin da zamu ci da irin wannan sadaukarwar da kike yi a kanmu sai daɗi. Wannan lamari ya yi daidai haka kamata a dinga. Sannunku. Yau sannu. Bai wala amma dai ke baƙuwa ce a cikin garin nan ku? Ni baƙuwa ce daga birni nake. Na zo wannan ƙauyen ne domin gudanar da wani aiki mai muhimmanci.
Amma yanzu gidan mai gari nake son fara zuwa. Gidanmu ne ai. Kai. Mana gidanmu ne. Rabuwa muka yi ne? A'a ba rabuwa muka yi ba amma dai gidanmu ne. Gidanmu ne. Ai idan kina neman mai gari in kika kalle mu kin ga mai gari kina kallon fuskokin da kika kalli fuskar mai gari. Kin ga mai gari. Iri ɗaya ce. Ita wancan tana hana mu rawan gaban hantsi. Ka san da yi? Ka je ka lallaba ta. San yadda za ta ci. To haka dai suke ta san wannan dai ba kuma ka kula da so da ƙafa yawa ta aka ta muje a hakar gida mu kawon mu ce DJ ba DJ ba abin da kike tunani bane ba ke shiru mana gida da kukan nan kai wannan wato ina baki wani labari ni fa tun da nake ban taba ganin kyakkyawar budurwa irin ki ba daga ran da ido na ya fara ganin ki na da zuciyata ta tukunzuma ta tunzura nace ina sai na zo gare ki to fa sannan dadin dadawa zan kai ki gida mu ajiye ki kuma ki kwantar da hankalinki za ki samu tsaro iya tsaro duk wanda ya taba ki za mu ki maganin shi za mu kare miki mutuncinki ikon Allah kenan ko a garin da ma tsoron ku ake ji kai ba mai gari bane ba karshe a garin nan to ko shi sai dai sara mana bai isa ba bai da zai da mu ina baki labari kaf garin nan mun buwaye ke idan akwai wanda suka zame musu annoba a cikin garin nan gabaki daya to mu ne nan akwai ɗayan fa ai ki kwantar da hankalinki ki sa ranki a la ai kuwa gashi na gani to wani ai kaɗan je gani ai mu je ke dai ki kwantar da hankalinki in banda ma bana so da sai in ziga ki ce ki fito garin nan ki je ki sha'anin ki abin da kika ga dama masha Allah duk wanda ta bashi kice mai kawai ko sunan mu kika ambata a garin nan fallashi magana ta kare to na gode kar ki damu mu karasa ki dan dago kafa Allah zuke ya Allah su taleliya Allah dalleliya Allah kai wannan haka ce barkono na saka kutarin ubar da kai dauri wanda bai zafi zan samu tunda da jihi da zafi alƙur'an zazzafa zan samu kai jar uban nan kai Allah rangada ya Allah zuke ya Allah kai na lillahi kai wai wannan haba malam wannan hoho ce ta kaya hi na dangara ko kuma wannan ko kuma ginin gidan malam Audu ne haba malam kai makawo ne zaka zo kana hankade mutane haka katirin wannan zuki haba ai tunda na saka wannan kwallin na je mun wani radadawa a cikin ido na san alkur'an zan dace wai Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un burbur sa'at laysal maqbul fata ba zugun ba da zugun kullu zungun ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba wa innahu min sulaimani wa innahu bismillahir rahmanir rahim la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bayan Allah ku ya hakuri masoyina mame uwar masoyiki ke dan girma Allah zaki wuce da Allah
wallahi ba inda zana ai kai masoyina ne. Kaga wata kattareriyar masifa. Haba masoyina. Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, mu Hips Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan da sauran magunguna. Sannan in aka koma bangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humura, muna sai da kayan kicin. Angwaye ina kuke? Ku zo mu Hips Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma kayan kicin kowane iri kuke so akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skin care da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadansa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigongon wanda da kaina na hada. Itatuwanmu na yarbawa, ale, tanko, bang, sukuronje, name it, a mu Hips Ultra Shine Formula. Mu Hips Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da number da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, mu Hips Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.